fatan alkai, sannan ya bar zumunci da ni da ku ya dore ba wani sawarwari. Ana ina neman afuwar waɗanda na sabawa sai haƙuri, tunda ina cikin 'ya'yan adam ina roƙon ku yi mini uzuri. Akwai waɗansu masu kiran wayar ma amma ba a ɗauka, waɗansu sun yi min magana sun ce shoya akai ya haka. A zahiri bayanin gaskiya aiki yake saka ba a daga, ina da san mai sona da gaskiya kuwa ina yake dole zan shiga, domin kuna yi min addu'ar kwarai ilahulan murana ya shiga. Sunana idan na ji kun fado hawaye na daɗi sai ya diga, manya da yara na ta faɗin yamsho muna son ka ba adadi, fata muke kake rasa a sunan ka duk duniya a faɗi. Samu da shi yana ka ilahu ne yadda ya so hakan kuma za a yi, shi ne ya ba mu baiwar al'umma suke ta so su ganna a dausayi. Komai da lokaci haka wata ran za ku ga mun yi sauyin yanayi, ni da masoya na mu zamo ɗaya wasa mu dinga yin sha'arairai. Ku zo mu damke junanmu kaunar ku ta mamayin sashi, in an taɓa ni zan jure ta an taɓan ku zanai kishi. Allah kake rabar da rigar aro akwai irin masu zaman jira, idan ya baka dole ka sa are da ranar da za ta yi hijira. Akwai manya-manya da sun yi zamani wasu ko na yunkura, abokanai na aiki ya zaman na dole ne a mu ma'ankara. Rigar aro ta yan inuwa duk yayi bayanai akan tsari, idan ka sa ta to ka sani baka sanin ran da za ka cire. Ranar da za ta zo in bar ku bani so ka ranar nan ta zo, kun bani magani waraka ta zo a baya duk ido na yi ya zo. Sunana yi kaura a ko'ina gari mutane dandazo, da sun gano ni sai ka ji idris sho suna tafi su zo. Hawaye na daɗi ne yake zubowa a idanuna, soyayya kuke yi mun ta gaskiya dole in nuna. Hanya ta nasara ta akwai hawa kalubale kamin ka ga gangara, kowa akwai kalar kalubalen da ya tarar kamin ya ga nasara. Wanda ya samu baiwar ɗaukaka ya jawo na sai yunkura, kowa ya mai da kai a fagen neman sa zai samu albarka. Sabo na ɗauko zan miƙa wa wanda ya zagi mai waka, duka sana'o'in da ake ta yi akwai halak haram duka a ciki. Harshe idan kasar kake zuciya zagin ka in akai an ɗau haki, bana da shige ko inda amara dan ita ce uwar biki. Zana faɗo mana jojin gurb abokai masoyana, na fi ɗan kwari ango na zara na gaisuwa na gaida kai. Rabi ɗan kwari kai ma da kai ina gaisuwa a gare kama. Mu'azzam ma'adal ɗan jigawa jahun kai ma na gaida kai. Aliyu ma jigawa a gaida kai, sagir ɗan surutawa da kai. Ɗaya bisarki min birgeti abba umar na gaida kai. Yusuf M Sadiq Nazif ɗan ciyaman brigade na gaida kai. Salisu ɗan Aliyu jigawa ango Maryam ina maka gaisuwa. Walkas production uban kiɗa ka suna na gaida kai. Jamilu Fike na Kano, Shafi'u Haruna su 'yan Zamfara. Ka Idris na Gwarzo ka da angon Nafisa ta har da kai. Abdullahi angon Amina abban Amar kurna da kai. Ka tafi ɗan biyar da kai Karaba Saule ine muku gaisuwa. Ga wakar kurf a gare kuna ya Allah ya sama kan gaba.